wannan ne in kai mai tamattu'i kai mai kirari da kai mai ifradi mu duka muka zo a wannan rana number 1 nan mu duka aiki mu guda zamu yi sai mu je mu yi safa da marwa kai mai kirari da mai ifrad in kana so sai ka je ka yi safa da marwa in baka so ka jinkirta a ranar da ake yin tawaful ifada na sai ka yi amma kai mai ifradin kai mai kiranin yayi wannan safa da marwa ran da muka so ko nan to mun zo tawaful ifada nan ba su yi kuma inda ake mai shaban bake na malam inda zan nuna maka game da tsakanin ifrad da kiran da tamattu'i inda ya sha bamba kenan mai ifrad da mai kiran su aikin su ya so ya zama guda amma mu mai tamattu'i mu muna zo da mu yi aiki biyu cikin shekara guda wani aiki biyu ne kaga mun zo mu yi tawafil kudumin nan mun yi tawafi sannan mu yi safa da marwa a ran da muka sauka da fawa shi gari ranar sallar nan in muka zo muka yi tawafil ifada mun kuma yi safa da marwa kuma mun aiki cikakku biyu ko amma mai ifrad shi ya zo in yayi farkon nan yayi safa da marwa bai yi kuma inda tawatu ya dara kenan saboda wancan na amna kuma bai yanka mai ifrad ba ka bai da yanka amma mai kirani na da yanka mai kirani da mu mai tamati mu yi yanka amma mai kirani aikin shi kadan ne in ya zo ya tawafil ifada ya kare aikin shi ya kare amma mun mai tabbatu muka yi tawafil ifada mu yi safa kuma da marwa inda bi ya sha bamba in kana so ka samu ilimin shi sai a karantar da kai ka gane ga yanda ake ifrad ga yanda ake kiran ga yanda ake tamattu'i Allah ya sa mu gane na'am labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik innal hamda wan ni'mata لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا